To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu daga nan Premier Radio. Wannan rana ta Laraba ne muku fatan alkhairi da fatan ana cikin goshin lafiya. Sunana Shehu Usman Salihu, a yau zan rike zango na biyu na tsarin gabatar da shirye-shirye daga nan Premier Radio, kuma za mu kasance a ɗakin shirye-shiryen daga karfe 6:30 na yammacin wannan rana ta Laraba har zuwa karfe 8 na dare. Insha Allah akwai bangaren da kuka fi so, shine bangaren nishadi, kuma na ganin mun tanaji daɗaɗɗen fayafaye waɗanda za su nishadantar da ku, musamman masu kwantar da hankali. Idan ku kasance da akwatin rediyon ku da karfe 6:30 cikin shirin nan na an yi na lafiya da kuma shirin nan na Kaniwu da yau, wanda har yanzu ba mu fara gayyato baki ba, amma mukan yi amfani da shi wajen karanta sakonninku da kuma nishadi. Shehu Usman Salu nake muku fatan alkhairi, a ci gaba da kasancewa tare da mu.